na barista ne ta muje. Kwankwasiya amana yan bishawa amana Rabi'u Kwankwaso. Kwankwasiya amana wannan kiɗa na barista ne ta muje. Kwankwasiya amana yan bishawa amana Rabi'u Kwankwaso. Farkon fara Allahu zana sadan shi ne kan gaba. Godiya a gare ku duɗa na gari na san uwarsa bare uba. Aminu MK sunana Allah raba mu da sharin yan uba. Jinjina ga gwani na yan bishe mu muna bayan ka wuce gaba. Kwankwasiya amana sai dan amana yan biyu ba zan ki ka ba. Jama'a ta fage sun dacen samun gwarzo mai san ci gaba. Na faɗa na ƙara Kwankwasiya muke yi mun maka marhaba. Karkashin jagora Kwankwaso a siyasa kai ni zan yaba. Duk mai san uwa ku kun tabbatar ba za ya ki san ƴaƴanta ba. Barista Muhammad Shehu muna da kai san ba mu da fargaba. Taimako ka saba juriya halinka ya sani nake zuba. Allahu ne ya tsaya maka ko an yi maka shari ba zai ci ka ba. Ba zai ci ka ba. Kwankwasiya amana wannan kiɗa na barista ne ta muje. Kwankwasiya amana yan bishawa amana Rabi'u Kwankwaso. Jimi namijin fama gwani na yan biyu mai san al'umma. Ilimi Allah ya baka da juriya da tarin hikima. Kowa ka yi masa in har ya zo wajen ka baka tsangwama. Taimako na matasa a fannin education baya gardama. Kogi kake kowa ya ɗiba ya sha ka don ko ka wuce korama. Mutan fage na murna da kace yan bishewa a gurin su ka gama. Taimako ya saba da an zo wajen su bayan faɗin sai an juma. Dole ne yau na wake gwani na yan bishewa ina yi maka sallama. Kwankwasiya amana sai dan amana jam'iyyar mu kan bama. Sai ku taso mu je gidan jagora Kwankwasa can za mu ɗunguma. Ƙuri'ar mu ɓoye ranar zaɓe jam'iyyar mu tsinduma. Sai mu bar tafiyar baba ɗan Auda Allah raba mu da bin o'o kuma. Da bin o'o kuma. Kwankwasiya amana wannan kiɗa na barista ne ta muje. Kwankwasiya amana yan bishawa amana Rabi'u Kwankwaso. Ruwa kake in ka fito jagora dole a buɗe ma hanya. Barista Muhammad Shehu fage muna nan tare iyawu.